albarkar da take cikin harshen uwa ba. Na'am. Shine sirri. Ya salam. Ba ku da wani sirri naku. In dai ba ku yin karatu da harshen ku. Subhanallah. Yanzu duk wanda yake so ya shiga social media ko ya shiga internet. Ya yi wani karatu a cikin harshen uwa ko ya nemo wani tarihinmu ko wani sirrinmu a cikin harshen uwa. Babu. Subhanallah. Na Hausa. Dole sai dai da turanci da haka ba mu da wani sirrin wani abu a tsakaninmu da za mu ɓoye duniya wanda watakila weak point ɗinmu ne in an san shi za a ci kariminmu ba mu da shi da haka kuma wannan ya ɗauko asali ne da abin da ka ɗauko cewa yaro ya zo tun daga primary za a koya masa lissafin nan sai ya gagara a koya masa da harshen uwa kuma baya buƙatar sai ya ji turanci kafin ya iya lissafi abin da yake bukata bayan ya iya lissafi ya iya turanci baya bukatar sai ya ji turanci kafin ya iya kimiyya baya bukatar sai ya ji turanci kafin ya iya fasahar zamani baya bukatar sai ya ji turanci kafin ya iya kere-kere da kirkire-kirkire abin da yake bukata shine muke cewa misplacement of priority. Subhanallah, subhanallah. Abin da ya kamata ka a fara koya ma sai aka ce a'a zaka shiga jami'a sai ka ci turanci da lissafi kuma ko me zaka karanta zaka karanta engineering sai ka ci turanci da lissafi mun yadda lissafi ana buƙatar ka iya shi kafin ka shiga engineering amma baka buƙatar sai ka ci turanci zuwa ma wani wata zan iya cewa wata kima mai yawa da ba kowa ne ma zai iya cinta ba baka buƙatar wannan to amma sai aka ɗauko aka sa wannan dokokin kuma abin da suke mana wannan dokokin shine sun karya lagonmu ne yaron da ya fi kowa basira a aji in ba shi da wannan medium din bai iya turanci ba to zai faɗo shi ne daƙiƙi na ƙarshe a ajin wanda kuma da an fassara da hausa shi ne zai fi kowa cin lissafi amma sai aka ce da turanci za a yi shi kuma gidansu dama ba wanda yake practicing turanci ko kuma gaba ɗaya mu al'ummar hausa ƙarfin hausa ta sa ba ta sakin mu yi shira da hausa sai a aji ko in an zo wajen wani taro shi ne za mu yi turanci amma hausa a gidajenmu ba wanda a gidansu za a zo a tattauna ko za a yi mitin ko za a yi mai fada ya fara yin iyayensa turanci za a ce shi da kunya da haka tun da yau shekara nawa da ba mu yancinmu tun 1960 1960 aka ba mu yanci har yau ba mu saki jiki da turanci cewa ya harshe ne da za mu riƙa yin shirar da shi a gidajenmu da guraren shiranmu ba to lokaci ya yi da za mu gano cewa to lallai harshen da ya kamata mai karatun boko da shi mai kirkire-kirkire da shi mai kere-kere da shi mai amfani da baiwar da Allah ya saka a cikin har waɗanda ba su yi karatun boko a cikinmu ba suna da baiwar da Allah ya saka musu wacce in aka yi amfani da ita za su kera abin da zai fitar da mu daga cikin wahalhalun da muke ci na zamani to amma rashin yin hakan sai mai da mu kamar wato kurar baya a ƙasar Najeriya ma a lokacin da an yi ci gaban da wato harshe ba matsala ba ce akwai na'urar ma da in kana naka harshen tana fassara wanda kake so ya magana da shi za su yi maka tafinta amma sai zamanto mu yanzu za a kai mana har 'yan majalisu za a kai mana su je su zauna su ɗumama banci su dawo saboda ba za su iya yin magana su yi shira ko su yi musu su yi argument su kwato mana 'yancinmu da turanci ba to wannan zan iya cewa lokaci ya yi da tattauna irin waɗannan abubuwan zai sa koda na baya za su yi wani hoɓɓasa su tabbatar da cewa ba su cutu da shamaki da ake da shi na harshe ba kuma wannan ne yasa kamar ingausar da ka fara buga misali muka ga cewa to in dai haka ne kuma a binciken da na har majalisar ɗinkin duniya ta ba da wannan damar cewa za a iya yin karatun boko da harshen uwa kai akwai a national policy on education ma na Najeriya cewa an yadda a koyar da wato karatun boko da harshen uwa a mataki na farko na karatun boko kuma a kwanan nan aka ƙara sahalewa cewa a matakin gaba ma za a iya amfani da harshen uwa amma saboda abokan zamanmu na kudu su sun samu mafita dama su yanzu harshen nasu na uwa ma ya fara gagararsu saboda sun kirkiro mafita me mafitar su pidgin english kwarai da gaske
sai suka ɗauko wani abu suka kwaba shi da harshen su da turancin suke shira da shi sai ma ya zo ya fi karfin ma harshen su na yarbanci ko harshen su na inyamuranci kwarai da gaske wanda anan arewacin Najeriya ake ce ma broken English ko to mu muna da wani broken English ne namu wanda wannan broken din har BBC akwai wannan pidgin English ai sai da aka fara ma yaɗa shirye-shirye da broken English da pidgin din a BBC kafin a fara na inyamuranci da yarbanci ya salam don su nuna ma cewa sun gano yawancin 'yan kudu da pidgin English suka fi yawan yin ma'amala to mu kuma sai zamanto waɗanda 'yan bokonmu manya-manyan 'yan bokonmu da shugabanninmu da magabatanmu a boko ya kamata a ce tun daɗewa sun yi wani binciken sun fito da hanyar da mu kuma 'yan arewa za mu samu mu ma sauƙi a ɗan yi diluting a ɗan rage gafin amfani da turanci wanda yake ta samu da muke ci baya ba mu ci a hana ɗalibai koyin turanci ba a'a amma yana da iyaka cewa kar a kai amfanin ya yawan da zai zama to duk yawan mutane ma sun rasa aikin yi ne saboda ba sa jin turanci haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.